sunlight. Some birds are just not meant to be caged. Who's everybody looking at? Be careful out there. That arm is unstable. Not sure how long it's gonna hold. There's warning lights everywhere. Abort! Abort! We've lost comm. Look out. It's out of control. Are you okay? Jama'a da farko salamu alaikum barkanku. To da farko ni dai sunana Abubakar Adamu wadda na zo daga ƙasar Najeriya, kuma wannan kamfani na Jio ya bani dama in tallata hajata ta YouTube channel ɗina wato AA Dangorba TV. Ga mai buƙatar ilmantarwa, faɗakarwa tare da tunatarwa da sanin wasu abubuwa na waya, sai ya danna mana subscribing kana ya taɓa mana ƙararrawa domin sanar da shi sabbin shirye-shiryenmu da mun ɗora a kan wannan YouTube channel. Da haka ina yi wa wannan kamfani godiya da ya bani wannan dama. Na gode, bi salam.